Guys, barkamu da kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyon namu. Yau zan nuna muku yadda za mu zana cartoon mai sauki. Wato za mu zana cartoon very simple. Sai mu zoom din water. Yau haka yayi sai mu danna good. Sai mu danna cancel mu rage opacity. Sai mu create new layer a samanta. Wannan layer yanzu akan ta zamu fara zana. Sai mu danna nan, sai mu danna brush. Sai mu dauki deep pen hard. Sai mu zo mu fara zanawa. Zamu zo mu danna alamar dan yatsa sai mu danna passport. Shine yanda zai ringa fita mana da zanan yanda ya kamata. Yawa. Duk inda muka zana muka ga bi mana inda muke so zamu danna arrow back din nan. Yadda muka yi muka fito da wannan hoton shine da muka danna sai muka dauka da hoton sai muka danna wannan alamar ita ce alamar transform duk inda kake so zaka iya mai da hoton gashi nan yanda yake ana ga sai muka matsar da shi muka dadi shi nan to abin da ya fara kenan wannan layer da muka yi outline da ita abin da zamu mata shine zamu danna wannan alamar plus din sai mu duplicating dinta mu duplicating dinta ta dawo kamar guda hudu kasi na sun dawo guda hudu zamu dawo kar layer ta farko wannan din ita ce ta biyu kenan sai mu zo mu picking din kalar hular sai in shiga din kara gyara kalar yawa haka yayi sai yanzu in danna brush sai in danna bucket sai yanzu ko in tattaba kalar bata danyi ba wannan din kara gyara ta yau gashi tun na gama sawa nan inda bai ciko ba za mu danna alamar brush sai mu dawo inda bai ciko ba mu cike shi yawa sai mu dawo layer ta sama ita kuma za mu shiga color sai mu dan kara mata duhu yau wannan zata abinda zamu yanzu shine zamu dan sa highlight
wannan dan shadow din da ke jikin hoton to ita zamu sani abin da zamu yanzu shine mun da gashi nan muna kallon hoton duk abin da muka gani ko shi zamu zana a wajen duk irin shadon da muka gani a wajen kawai zamu zana ta ne direct kan mutse yau gashi kamar yanda naga wajen yayi gashi nan kawai na zana wajen nan wajen shima shima gashi na zana wajen so zamu dawo nan wajen nan ma shi wannan style din blending din yadda yake shine kusan irin wancan ne abin da yasa suka zama irin wancan shine duk abin da ka gani ko shi zaka ga kayi kokari ka zana shima wancan haka ne sai dai wancan zaku ga yafi zama smooth akan wannan shi wannan normal kamar back to art haka blending din shi yake shima dai so simple abin da ake bukata shine duk abin da ka gani ko shi zaka zana yauwa yanzu zamu danna alamar brush sai mu danna bucket sai mu ciccike duk inda muka zana yauwa yanzu abin da zamu yi shine zamu mai switching ya koma cleaner nan inda ya fito din nan sai mu goggoge shi duk inda ya fito ba ma bukatar wajen sai muje mu goggoge shi yauwa mun gama da nan yanzu abin da zamu yi shine zamu sa skin tone zamu koma wannan layer wannan empty din wanda bamu sa komai ba bamu kara duplicating din su ma mun ga sun kadan wannan zamu sa skin tone akai skin tone din shine zamu danna nan wajen sai muyi kokari mu ga mun
zabi kala mai dan kyau sai mu hada ta musata kamar wannan zati sai ne dawo na danna bucket no bucket sai in taba wajen gashi nojin ya cike kamar haka nan inda bi ciko zamu dawo brush sai mu goggoga yau gashi mun gama cike wajen sai mu dawo kan libi tunda ka hutun ma ba mu fikin kala din libi sai mu dan kare editing din ta ta ba mu abin da muke so yes kamar zati sai in dawo dan goga nan wajen yawa yawa sai in danna bucket ba dan kare gyara ta sai mu dawo sama sai mu mai shi bucket abinda zamu yanzu shine zamu danyi blending din shi ba kallan nan mu dan kara mata duhu sai mu dawo kan lips na kasa ita ma kalle zamu kara mata duhu sai mu zo mu dan zana sai mu dan zana mai shadow yadda ta samu domin ba zamu zauna mu yi mu ce zamu dan yi zamu dan yi shi da yawa ba yanda inda ya fito sai mun bi mu dan goge shi yau yanzu abin da zamu yi shi ne wannan laptop ba mu kara duplicating din ta wannan lai ita kuma abin da zamu shine zamu sa shadow da ita shadow na fuska ba mu dan hada shadow mai dan duhu wadda ta dan yawa kuma wannan zati ga wutan muna yi muna ganin duk abun da yake a fuskar
Zamu danna bucket. Zan danna bucket. Yau gashi mun cike wajen. Yanzu abin da zamu yi shine zamu zo mu ƙara danna bucket din, sai mu mai da shi brush. Sai mu dawo dindin inda bai yi mana daidai ba sai mu sake cike wajen. Mun gama da wannan, yanzu zamu zo nan ta saman nan, ita kuma zamu samu daka don wannan wadda tafi wannan duhu kenan. Ita kuma in muka duba jikin hoton daga nan ɓangaren zamu gani, wato nan. Daga nan ɓangaren zamu ga nan yafi ko'ina duhu. To tunda nan yafi ko'ina duhu, layin wajen, au skin tone ɗin wajen ya kamata a ce ita ce mai duhu. To yanzu abin da zamu yi kenan, yanzu zamu sa ta a wajen. Wannan bai yi ba. Sai mu dawo kuma mu duba nan again. Yawwa! Ita ma. Ita ma ga ta. To tunda mun gama sa ta yanzu a nan, sai mu dawo kan hanci. Hanci shi kuma in muka zo. Yawwa! Shiro kuma nan wajen. Sai mu danna bucket. Sai mu ciccike wuraren. Sai mu mai da shi brush. Nan da bai ciku ba. Shi mun gama da wajen. Nan zamu ɗan rage shi mu ɗan sa mai style. Yawwa! Kamar haka. Nan ma zamu sa mai style. Nan ma sai mu ɗan sa mai style ɗin nan. Sai kuma nan gefen hanci.
amma sai mu dawo mu danna mai bucket sai mu cike wajen sai mu cire bucket din sai mu duba nan maka aliyan muna buƙatar da kala din nan amma anan wajen up be dan dan ba yawa nan wajen muna da dakkala sai mu koma ƙasa wajen kalar da mai haske sai mu sake picking ɗin kalar sai mu zo kan hanci sai mu danna mai bucket sai mu danna wannan kalar mai hasken nan mun balle din akan ta sai mu dawo mu danna alamar brush sai mu zo mu danna filter sai mu danna kala balance din nan sai mu danyi editing din ta local huge situation like this situation light some local person again the work I'm looking can let me do it I'm going to need to make it some local person sim do no no yawwa sai mun gama sai ta kala yanzu abin da zamu shi ne zamu zo bulan nan zamu dan sa mata kyalle zamu create new layer a can sama zamu zo wajen kala
Allah ya ban dan daure ta kasan sai mu da rage layer first din ta dawo 52 ban da kare ji ba mu kare creating new layer sai mu zo kan gem bambu opacity din a port dawo sai mu dawo kan background bamu kashe wannan data I'm going to book it. So I'm going to change the brush. Where is your soft to no? Where is the color? So, don't go, I give you.